Slow House President of Funi. Allah kawo kuɗi mu koma gona. Abokina ka dawo kenan. Kai abokina. Asibiti kenan. Kai shi wala ne na kace. Kai abokina tashi. Ari ga kai kenan. Ya aiki ya jin daɗi. Ya gari ya sama ma. Wai na kan wata ka billahi lazi ina ciki. Ya Amerika din ya tilin. Ya kasa ya jin daɗi abokina. Ka abokina ka hoyi kyau. Waya kasa ku gani. Dan banza. Abokina ka ji daɗi wallahi. Ya kaje kana ta huta abokina. Ku ga takalmin. Irin nawa ne ka sai abokina. Ni abokina na baka sai an jima. Shege dan iska. Dan shege. Ya to yana da